ina za ka je Allah ya kama ka wallahi sai ka ba 500 ita ba inda za ka da ban zo ba cikin tafiya barin waya aka mai daga China kudi na 500 zai ba yaran tan mun wayan aka lanta wani abu wai pai ake ce mai kome me kai ka ci mai 500 a kana ji wa kuɗi na ranta a wurinsa zuwa Disamba za mu gama da shi to matsalar da aka samu ka san muna da yawa masu ba ta zo ba yau 3 ga Disamba 3 kana ji matsalar da aka samu shine daga can Dr. Nicholas ka gane waya yake tiyo mutane to ni layi bai zo kaina ba sai ɗazu imin magana yanzu haka China zan je da Hausa fa imin magana kai abin da nake so in gaya ma 500 miliyan ɗaya zan baka a cikin kuɗin nan muna da yawa kuma abu ne na bin layi miliyan ɗaya zan baka to kuma ko ba ka bane malians kai kanka sai in yaga ma 200 wallahi to tunda abi ya zo da haka kai yanzu ai sulu to shikenan ina jin ka za ai sulu yaushe ka ce wannan abu za a bada kuɗi ni yanzu so nake tafi China za ka yanzu insha Allah can to zuwa yaushe za ka dawo zuwa in naje kawai ni za mu yi wannan da ku ba ku da matsala da ni to in ka dawo za ka ba shi miliyan 1 sosai ma kuwa za ka bar rabin miliyan sosai ma kuwa